barkamu da wannan lokaci, barkamu da kasancewa a cikin shirin nishadi a tashar Muhasa Talabijin. Sannan kar ku manta da cewa tashar Muhasa tana nan akan tauraron dan Adam Najcomsat wadda ake kamawa a kasashe sama da 50 a Afirka. Muna fata za ku na kasancewa da mu. A yau muna tare da ɗaya daga cikin mawaka kamar da shirin ya saba. Shi wannan matashin mawaki sunansa Muhammad Rayyan. Muhammad Rayyan, a madadin gidan talabijin na Muhasa muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri na nishadi. To masha Allah, barka. To, Muhammad Rayyan, me ya ji hankalinka ko in ce ya aka yi katsin dima a cikin harkar waka? To gaskiya tun ina yaro na taso da sha'awar ina so na yi waka. Don kusan in ce tun ina primary school nake yawan bibiyan mawaka. Bare ma idan aka zo irin waka irin na makaranta wanda ake koyawa yara suna karatu lokacin suna kanana, to na kan fi kowa nuna kwazo gurin iya. To hakan yasa na taso tun ina yaro gaskiya ina son waka. Kai dama ba wani misali wanne ya ja ra'ayinka ba, haka ka taso kai ka ji kana son waka? Gaskiya ba wanne ya ja ra'ayina ba. Saboda akwai abin da zaka tashi kana yaro haka ne, ka dinga gani sai ka gani dama zaka ji kana so. Kamar mafarki ne kenan, mafarkinka ne. Waka mafarki na ne. To waƙoƙi akwai bangarori kala-kala. Wani bangaren waka Muhammad Rayyan yake? Gaskiya bangaren waka Hausa nanaye kenan. Da ake cewa nanaye kenan. Yawwa. To kawo yanzu Muhammad Rayyan kai waƙoƙi kamar nawa? Gaskiya ba zan iya kidaya su ba saboda suna da yawa. Akwai waƙoƙi da yawa kenan. To a me ka dauki waka? Me ka dauki waka? Sana'a ce ko kwa? Sosai ma na dauke waka a sana'a kuma na rike ta sosai. Gaskiya ne. To a cikin wannan waƙoƙi da kake yi, a cikin akwai wata kyauta ko wani abu ko wani award da ka samu a ciki? Gaskiya na samu kyaututtuka da dama. Kusan zan ce na samu award wanda sun fi kamar 12 a gurare daban-daban. Show da ake gayyata na da kuma normal makaranta da za su gayyace ni wasa. To na son tambaye ka, ya kai ka hada misali wannan sana'a ta ka ta waka da yanayin karatu da sauransu? Shin ba wani kalubale da kake fuskanta? Gaskiya ban yadda ma na hada su ba. Saboda na taso da mafarkin ina so ne waka, amma kuma ban yadda na hada su da karatu ba. Saboda kai da karatun ko kwaya? A'a. Bari ne sai da na gama karatu na achievement a karatuna kafin na daura waka. Dan ba zan iya hada su ba, idan na hada su abin zai mun yawa. Dole ɗaya sai yaron jaye da. To sai na aje da. Sai na ce bari idan na gama da wannan sai na dauka wannan. Duk da karatu dai ba a gama ta. Already idan ka fara akwai iya madakata da kake iya zuwa ka tsaya kafin ka zo ka ci gaba. To sai na aje nawa bayan na ji wannan madakata sai na aje. A wani mataki ka tsaya? Na tsaya diploma. To masha Allah. To daga fara waka mun yi magana akan girmamawa ko in ce kyautuka daga samu, kalubale fa a matsayinka na mawaki? Ito gaskiya kalubale da na fuskanta shine na taso da ina son abin, amma kuma a wani bangare ba a so. A waye baya so? Mahaifina. Amma kuma sai da lokacin da na gama karatu da na zo sai na samu kyakkyawan fahimta tsakanin da shi, saboda ba zai yi dama a ce lokacin da kake son karatu kake karatu ka zo ka same shi da wannan maganan bai yadda. Dole dama zaka kulin tamfa ɗinka dan idan ka gama abu ɗin ka zo ka same shi a hankali cikin sauki zaka iya shigar da ra'ayinka wa mahaifinka kuma ya fahimce ka. To amma misali Rayyan, idan ka ga misali ka taso kana son waka sannan kuma gashi lokacin da kake so kai karatu mahaifinka haka dai bai goyi baya a lokacin, amma daga baya kuma ka zo ka shawo kansa yayi. Misali a irin wannan gaba, ko shawara zaka ba mawaka ko in ce masu son harkar shiga wato shirya fina-finai wanda suna so su yi iyayensu ba so amma sai su ce za su bijire wani magana iyaye, wacce shawara zaka ba su? Gaskiya shawarin da zan ba su abu ne zuwa uku. Babu abin da zaka yi kaga haske a rayuwarka ba tare da wa'annan sanewa mutane biyu ba. Na farko mahaifiya da kuma mahaifi. Dole sai da yadda su kake iya samun haske akan abin da kake so. So ni a shawarar da zan ba su shine kafin kai abu yana da kyau su din su fara sani kafin ma na waje, ka shawo kansu dai kafin. Yawa. Idan abinda Muhammad Rayyan ke faɗa kenan, idan misali baka sha kan mahaifa ba, wato za a iya samun ba za ga hasken abun ba, za ka yi ta yi ne kana guri da. Ka gane? To kaga ba amfanin kai ta yi din babu riba. To dole wanda yake so ya abu yana bukatan shawarar iyayensa, saboda duk duniya ba wanda za su gaya mai gaskiya kamar su. So daga kin su ne sai bata.
so idan ka same su suka ƙi yadda akwai hanyoyi da zaka bi da dama wanda zaka gamsar da iyayenka. Tsakanin da da uba ko in ce da iyaye akwai kyakkyawan alaka wanda wasu ne ba sa fahimtar haka. Saboda haka ni shawaran da nake iya basu shine kafin su shiga abu ko kuma su yi ra'ayi yana da kyau su fara fuskantar iyayensu su samu kyakkyawan alaka tsakanin su kafin ma su dushi wannan abu. To wasu da yawa daga cikin mawaka sukan nemi, kaga akwai wanda za a ce ko da neman aure ko wani abu za a ce ai wannan mawaki ne ko kaza. Shin Rayyan ya taɓa faruwa da irin wannan? Ko ka nemi aure ko kuma misali wata mata ce a ba su da mutum ba saboda shi mawaki ne? Sosai ma dole za ka fuskanci haka mana idan lokaci sosai. Gaskiya da dama muna fuskantar wannan challenge sosai. Kai akan kanka? Akan kaina ya faru. Amma kuma ni na gaskiya bai tsamari fa saboda da na zo idan aka fara irin wannan kananan magana so duk san da nake miki ina iya ja da baya saboda na san ba za a bani ba zan wahala ne to kuma babu amfanin in wahala. Kai kuma kana ganin soyayya ba ya saka aje waka? A gaskiya mafarki na ne fa. Dole akwai abin da idan na taso da shi ha kawai ba za ka ce mun daina shi ba. Dole akwai lokacin da ni na ka'idar wa kaina da zan iya ajiye shi. Idan sun bi ni a hankali suka bani ita su maybe a hankali ma a zamantakewan mu na aure zan iya ajiyewa in koma wani abu. To amma ba zai yi a ce ban achieving din abin da na taso da shi kawai in ajiye shi in ci gaba da a. To wace shawara zaka ba wasani wanda suke waka kuma za a iya ce musu a su aje waka nan su yi wani abu ko kuma a dauki waka sana'a ba? Me mawaki zai yi misali saboda mutane ma su yarda cewa wannan abun nasa sana'a ne a takaice? Gaskiya masu yin hakan ko kuma ce masu ajiye mafarkinsu don wani abu in dai har ka san cewa ba abu ne wanda ya sauka da kan addinin ka ba. Dan akwai wasu masu mafarkin da zaka ga baki kana gani ka san cewa shirme ne amma su ki ajewa. To amma idan ka san cewa mafarkinka bai sauka da kan addini ba ne na kamar dan ka sauke shi akan wani dalili daban karamin dalili ina kan bai kamata ba. Yana da kyau ka tsaya kai kyakkyawan bincike ta iya yiwa ma ka sauke dan wannan dalilin kuma dalilin ya zo ya rabu da kai. Ka gane? To dole kana bukatan tunani, zurfin tunani, nazari akan wannan abin da kace so ka ajiye dan. To Muhammad Rayyan daga fara waƙar ka zuwa yanzu kai waƙoƙi kamar guda nawa? Kamar da na gaya maka gaskiya na waƙoƙi da yawa saboda gaskiya na jima ina waƙa. Na jima sosai. Wace waƙa da wace waƙa ka fara? Gaskiya akwai waƙa ta wanda nake cewa numfashi, akwai kuma waƙar da nake kira garin so da kuma a bar mini kayana dai da yanzu ke. Ka ta farko ka dan rera mana kaɗan ko da yan sakanni ne? To zan iya. Rera masu kallo. Ban ganki ba a cikin idanuna zan sha wuya a fitar da numfashi. Wannan ita ce waka ta farko. To misali irin wannan waka a ina wasu mawaka da yawa zaka ji a ina ake samun kari waka yanzu gashi dai ka rera ta kai a ina kake samun karin wakar ka? Gaskiya ni na mafarki ne ko amini ne ko kana cin abinci? Gaskiya ni na fi samun waka ko ce karin waka ya fi zuwa mun a lokacin da na ajiye komai na gama aiki na zo kwanciya. Tsakar dare misali tsakar dare. Wani lokaci ina baccin ma zan ji abin ya zo mun zan farka sai in rekodin a wayana dan kan na manta. Aikon Allah. So yana faruwa kenan a manta kar. Sosai yana faruwa to a lokacin kana cikin bacci abinda kace cikin bacci ya zo ma ka koma baccin baka iya haddace ina ai dole ka manta. Yanzu ka tashi da safe wani abun ne zai zo ma daban. Maybe ka tashi da safe ma ka zo wani abokinka ko wani ya zo kara ma wani bakin bacin ran ko wani abu ka manta shi. Amma kai rekodin a waya ko da me ka tashi da safe wannan abin ba zai goge ba inda ba wai aka dauke ba. Gaskiya ne. To yanzu misali da wani misali waka ka zo mana? Gaskiya da wakar a bar mini kayana. A bar mini kayana? Yawwa. To masu kallo za mu leƙa mu kalli wakar Muhammad Rayyan a bar mini kayana a sha kallo lafiya. Dinas Production. A bar mini kayana kawai daga nesa ke a tare miyo aure ka runguma ƴaƴana. A bar mini kayana kawai daga nesa kai a tare miyo aure ki rungume ƴaƴana. Walelan ƴan mata ku bar ni da kayana. Walelan ƴan gayu ku bar ni da kayana. Walelan ƴan mata walelan ƴan gayu.
barkanmu da dawowa. Wato wannan waka kenan ta abar mini kayana da Muhammad Rayyan ya rera kuma aka ɗauki bidiyon ta. Muhammad Rayyan, me ya ji hankalin ka rera wannan wakar haka yi bidiyo ka? to gaskiya abin da ya ji hankali na rera wannan wakar abar mini kayana. So da dama idan za ka yi waka yana da kyau ka fuskanci wani abu guda. Ka dinga tafiya da zamani. Gaskiya ne. Me mutane ke so sai ka yi musu sai su an shi shanu biyu. To a cikin abar mulka nan me abin da za a ce mutane suna so? Abin da mutane suke so shine in ka duba gefen mata. Mata idan ka zo gefen kishi, mace tana so a ce wannan abu nata ne shi kadai. Ita kadai. Ba tare da yawwa ba a raba ba kuma ba hada ta da wata ba. Mafi most especially ma yanzu matan mu na yanzu da kuma wanda suke gida. Ba sa son kishiya, wata kuma ba ta so ma a soyayya da kake kada ta da wata. To sai a ce a bar mini kayana. Gaskiya ne. To masha Allah. Muhammad Rayyan wace shawara ce a takaice zaka ba wanda yake so ya shigo cikin harkar waka a takaice? To gaskiya shawaran da zan ba wa wanda yake so ya shigo, gaskiya wannan sana'a ce da sai ka jajirce kuma ka sa haƙuri. Na gane. Amma na farko wanda ya fi ma ƙarfi a cikin sana'ar shine haƙuri. Gaskiya ne. To haƙuri shi ke kai ka. Ai haƙuri kenan a jajirce. Kai haƙuri da duk wani abubuwa da zaka fuskanta ciki. To masha Allah. To masu kallo da ji ko da duba lokaci shirin nishadi ya zo ƙarshe, a yanzu haka zan mika ku ga tawagar Ina Kwana.